Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu yan uwa da abokan arziki. Albishirin kuma abota kallon tashar mu ta Fago Skit. Wata 'yar muhimmiyar sanarwa zan muku. Kun ji kwana biyu mun dan yi shiru. Muna nan muna shirye-shirye kawo muku inda muke kawo muku comedies da ma programs daban-daban. To wannan karan muna mai albishir sanar da ku cewa za mu kawo muku series film ɗinmu mai suna Gidanmu. A nan ne za ku ga barkwanci, abin tausayi, abin ban haushi, kai abubuwa daban-daban. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Fago Skit, domin a nan ne za ku ci gaba da nishadantuwa da karuwa da wasu abubuwa muhimmai wanda suke cikin rayuwa. Kar ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode.